Lokaci ya yi da za mu ga yadda website ɗinka zai haɗa buƙatun abokan cinikinka da kuma na kasuwancinka. Za mu ga yadda za ka iya tunani tamkar abokin ciniki wajen gina sashenka daidai ba tare da sadaukar da naka buri ba. A yanzu da ka fara tsara sashenka, ka saka burinka a rai tare da la'akari da abin da baƙinka suke nema. Samun daidaito a tsakanin abin da kake so mutane su yi a sashenka da kuma abin da su suke so su yi shine sirrin nasarar kasuwancinka. Misali, yaushe ne lokaci na ƙarshe da ka shiga wani sashen yanar gizo domin neman wata lambar waya? Wataƙila ka so ka kira shagon ne domin tambaya ko neman kwatance. Shin ka samu lambar cikin sauƙi? Idan kai ɗan kasuwa ne, ka tabbatar ka saka lambar wayanka a wurin da kowa zai iya ganin ta. Za ma ka iya saka ta a kowane fejin sashenka. Haka ma za ka iya saka abin da zai ba wa baƙinka ƙwarin gwiwan kiranka. Sa'an nan sai ka tsara contact page ɗinka ta yadda zai yi sauƙin nema. Ba mamaki ya zama abu na farko da za a shigo nema a sashenka. Kuma abu mai kyau ne masu shiga sashenka da waya su iya kiran lambar wayanka da danna ɗaya. Yanzu kuma bari mu koma shagon yin kek. Mu ɗauka kana son mutanen da ke kusa su kama zuwa shagonka. Amma kamun su zo, dole sai sun san yadda za su neme ka a lokacin da kwaɗayinsu ya motsa. Saka taswirar Google Map a kan sashenka zai yi ma abokan cinikinka jagora zuwa ga shagonka. Wannan zai sa dukan ku farin ciki. Shin wai me kake son abokan ciniki su yi a sashenka? Farashin kayanka ne ko garaɓasa ko kuma wasu takardu da za su tabbatar da ƙwarewarka a wannan kasuwanci? Samar da duka waɗannan bayanan a sashenka na nufin daidaita buƙatocinka da na abokin cinikinka. Haka kuma idan kana son koyon yadda za ka auna abubuwan da ake a sashenka bayan an shigo, amfani da analytics, sai ka kalli darussanmu akan wannan. Yanzu kam bari mu yi magana akan content ko kuma ainihin kalaman da za ka saka a pages ɗinka. Kada gaba ɗaya kalmomin sashenka su ta'allaka akan saye da sayarwa. A yawancin lokuta dole sai ka guji yin alfahari akan ƙwarewarka. A maimakon haka sai ka yi bayanin yadda za ka iya biyan buƙatun abokan cinikinka ko kuma yi masu maganin matsalarsu. Domin yin wannan, ka yi rubutu cikin natsuwa ba tare da yin gaggawa ba. Idan abokan cinikinka ba masu ilimin taurari ba ne, ka yi bayani da kalmomi masu sauƙi ta yadda kowa zai gane. Za ka iya ba da labarin da zai gamsar da waɗanda suka shigo sashenka, kamar saka bidiyon mutanen da suka ji daɗin aikin da ka musu, da kuma inda abokan cinikinka za su samu damar rubuta ra'ayinsu a kan kayan da kake saidawa. Yin wannan zai ba da gudunmawa sosai. Ka tuna, kowace daƙiƙa tana da muhimmanci. Mutane ba za su tabbata a sashenka ba, kuma ba lalle su tsaya karanta komai da yake cikin sashenka ba. Amma hotuna, kanun bayanai tare da navigation mai kyau zai taimaka musu wajen samun ainihin abin da suke bukata kamun su tafi. Gina sashenka la'akari da burin kasuwancinka tare da burin bakinka zai taimaka matuƙa wajen samun nasaranka.